ku zo ku taya ni wa angon Indo godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Duk da dai abin da nake so a mun godiyar akai, maybe wasu za su ce ma ba abin faɗa bane a nan, wasu kuma za su fahimci dalilin da yasa ne haka. So tun da dai bayan da aka yi biki, wannan shine zuwa na umra na farko bayan biki. To tun ma da aka yi biki ba da ɗaya nake ta san in je, ban samu na tafi ba sai daga bayan na zo na tafi. To sai muke tattauna na ce mishi ka fi san na saba tafiya. Ba ma shi ba dai gaskiya kusan duk wanda ya dan sani hakan nan ina kan je Saudi akalla sau 3 sau 4 a shekara. To dai aikin hajji ne ma dai ban cika zuwa ba amma umra ina yawan zuwa masha Allah. Ba abin da zamu cewa Allah sai godiya mun roƙa kuma Allah ya bamu. So duk wanda ya je umra ya roƙi Allah ya bashi ikon da hadisan da yake so bi iznillahi ta'ala zai ga sakamakon haka. To mun zo muna magana da shi sai na ce mishi to fa ka san ni ko za a hana ni komai zan hannu, amma kaga zuwa Saudiyan nan ina so in so samu ne in ringa zuwa kamar yadda na saba, saboda ina jin daɗin hakan kuma ibada ne. Duk sanda na je na dawo na kan ji farin ciki a raina cewa Allah ya kira ni kuma na samu zuwa. Sai ya ce in dan wannan ne in kwantar da hankali na, daga yanzu ma kawai free ticket ne, ko ina da nawa kuɗin ba sai na biya ba. Saboda haka automatically kawai na tashi tafiya ce in bashi notice in koda sati ɗaya ne in ce mishi rana ita yau zan tafi Saudi, ko ƙasa da haka kawai ni da shi a dawa lafiya ne, da kuma free ticket. Karshe dai ya ce shi zai ɗauki nauyin tafiya, in ma so 10 nake son zuwa a shekara in je ai ibada ne, in na je kuma addu'a zan mana gabaki ɗaya. Saboda haka ya bani free ticket, ya bani free get pass zan ce ko ya zan kira abin, irin dai free tafiya, ba wani notice, ba wani a'a kina yawan yin tafiya, ba na son yawo da sauransu. Duk sanda na tashi tafiya in dai Saudi ne to free ticket ne da ni, number 1. Number 2 kuma idan so 10 nake son zuwa ba so 3 ko so 4 kamar yadda na saba zuwa ba, kawai in yi magana in na bada notice in sati ɗaya ma ya isa, kawai in tashi in tafiya ta. To gaskiya na ji daɗi, ya faranta min rai. Allah ya saka da alkhairi, saboda wannan gudunmuwar da ya bani ta zuwa ziyarar ma'aiki ya fi duk wani abu da zai min muhimmanci a wajena. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Sai da kai ango.